dora ta abun nan dina ne. Mu je. Gore ya lamɗe ya cita. Ani ga Allah gore munafiki ne. Naka. Kan ba uba. Ninka. To wani yanzu ba ta danna mun. Ban dade ba wallahi. Kallon ubanka ne ga sunan ga. Wanne? Ba ka daga Anas. Wallahi da ka daga da canza ma da shi. Ga wayo. Haba yaya a gari dukkan yaya a gari. Haba yaya a gari. Yaya munafiki ne. A'a wani sai daga ko A ga mai. Kai. Ya aka yi? Wai naji can wani aka ce Allah. ai na kasa ta aka ce Allah aka je alim din. Allah da aka kun likita abin nan wallahi. Wallahi kawara Wallahi kun likita. ita kanta da wata Ba hukunci. zai na da. A wannan na ɗaya ya wuya. To ji ana an bugo mutum. Kidan Allah ka dina nan dan bulu. Na manta wallahi. Da na rihi. ita kanta da huya take ci. Wa ke shiga to? Waye yake shiga miki ji ana allim? Oho. A dawo da ita gida ke. Wallahi gida a mutu. Ai ba nan na. Ali ta za ka yi dole. Ta wace tana ina. Shi yasa nake kai wai allim ya ta dawo ta gaba bara bai ta dawo ta ka dinda ka motsa allim take ce. Ne da ta hauka ce. Ni da ta tsaye allim take ce. Ya zama mana ne nan. Na hauka ce. Allim. Wai ita kadai take yi. Samun gida. Allah ya sa ina zikiri da koda na samu status. A ni gida zai yi. Ni zai yi wani wani. Ya ta gida sannan za a jali. Dole. Kan murawa. Wai ne kaso. Wuya na ji. Kan murawa. Kaga shegiya? Daya ta da aka ci mun da shi suka mai namun guda a wuta. Ta ka ce mu ja. Yi wallahi. Kada ba ai ba ta yi. Ka shiga uku baba ta ji. Ku je murjin nan ni amma. Yani sai kin kiyayya. Ba wara ba. Wannan ɗaya nake so ta banga ina ba a maida mai ita. Ita wannan ta cikin ta halaka. Kai za ka killuza. Wai wucewa ta yi wannan Kai za ka killuza kai. ita wannan ana yin ba ba. Kai yanzu kai za ka killuza ana. Sau wanda ya taɓa mai yawa. Wai wucewa ta yi wacce? Wanda ya taɓa mai ida. A sai a ci ta. Ka ciwo tsiya kuwa. Kai wacce na tana allim. Mai da shi. Ga gori taɓa ta agoro ka taɓa ta agoro kash. So ne ka taɓa ta agoro. Da ka taɓa ta agoro su da wanda gida. Gida su da Ina cire ma wuta. Ba wanda ya taɓa mai yawa za ka. Ji na wuta hawo ko. kana taɓa gida za su maida mai ita. Wallahi ka taɓa mai hina. Wallahi ba ya taba ba. Ba ya taba Allah ya gode. Da ziyara Ta taba. wallahi da ta taba. Tsakani ga Allah lidanan ta. Allah kuma ka talalan ne. Allah yankani dan bulu. Allah yankani. To ni ba wanda zai iya maido mu wannan gida. A'a mai Yakin wan. Wai mu je ne da. Allah ku canza mana ne. Allah annan ta hawo. Ga kimtu. To Iya da ƙarshen lidan nan tura mantance ka ga inda muke mu. kai waji. Tuna ma ai haramci. Gida zan shiga. Kamnahi. Kai za ka yi na ƙarshe. a gari suka tsala mujahid wallahi daman ya ishe ni. Wayo za a yage min hanci. Ugai da ka kare tawa mu. Ubanka. Ku dakatar mun da sikiri da kuɗi na. To ni na gaban taba. Ina na yi ina. Ni wannan ɗaya ita ke mamaki. To ai ta hada lam ya Kai halu. yanzu kai ka san da sani kai za ka yi killuda. Kenan aikin gama. Da wanda yake. In dai ba ka wura bai baro. Lam ya halu ku. Kai ma ai mu za ka yi da Ba ɗaya ba ba mu yadda ba. Ba hausa ban na ɗaya ba. Ba kai na Ga ɗaya na ba. sarautar ta na ɗaya ga na biyu.
ka so na abu wadda ka ga inda aka wero tana La ai tana bance ba ta. Tana bance ba ta. Jira to a taɓa wannan kai ai ma Allah ya dabu na yi na uku ta ba ba na bace na yi na uku